Nan gaba na biyu wanda za mu ba ta amsa a matsayinta na jahila, ba ta san addini ba, ba ta san duniya ba, bari mu ba ta amsa a duniyance. Na farko ita dai ba kowa bace ba, ko a Jos ita ba kowa bace, ko a Jos garinsu ita ba kowa bace ba, banzan bazara ce kusan wannan abin da kyau. To mu kalli a duniyance waɗanda suke su ne ake ji da su a duniya, sun yi aure kuma suna girmama aure. Idan ka ɗauki Margaret Chata ko Tacha, ita ce the longest. Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa. Har ilau dai malamin wato ya ci gaba da nuna wa Nafisa Abdullahi kuskurenta a game da batutuwa da zantuka da ta yi a game da aure, inda ya shiga wato cikin gida Najeriya wanda suka samu ɗaukaka, yake bayyana mata cewa duk su ma sanadiyan aure ne. Hakan ya jawo cece-kuce bayan Nafisa Abdullahi ta soki aure, inda maganar rarara ya zo ya danne, amma kuma yanzu maganar ta ne ke trending. Ku yi ƙoƙari ku share na wannan bidiyo, sannan ku danna mu subscribing da alamar karuwa, kuma ku faɗa mana ra'ayoyinku. Nan gaba na biyu wanda za mu ba ta amsa a matsayinta na jahila, ba ta san addini ba, ba ta san duniya ba, bari mu ba ta amsa a duniyance. Na farko ita dai ba kowa bace ba, ko a Jos ita ba kowa bace, ko a Jos garinsu ita ba kowa bace ba, banzan bazara ce kusan wannan abin da kyau. To mu kalli a duniyance waɗanda suke su ne ake ji da su a duniya, sun yi aure kuma suna girmama aure. Idan ka ɗauki Margaret Chata ko Tacha, ita ce the longest serving prime minister a Britain in modern history. A cikin shekara 100 ba a yi wani prime minister da ya fita jimawa ba a matsayin prime minister Birtaniya. To ta yi aure kuma tana da miji. Kun fahimci wani abin da kyau, ta yi aure tun 1951, ba ta rabu da mijinta ba har sai da ya mutu a 2003. Shekara 52 ta da mijinta, ita kuma ta mutu bayan shekara 10. Wadaki Queen Elizabeth, ƙarshe dai a duniya kenan ai, a ce sarauniyar Ingila. To sarauniyar Ingila tana da miji, ta yi aure tun a lokacin babanta Makin yana raye. An gane ko, tana 'yar sarkin Ingila, suna mulkan duniya a lokacin, amma ta yi aure tana yarinya karama tun 1947 ta yi aure, kuma tana tare da mijinta ba su rabu ba har 2021 kafin mijin ya rasu. Ina fata an gane, sama da shekara 70 suna tare da mijinta, shekara 74 ta yi da mijinta kafin ta rasu bayan shekara 1. To kaga idan Queen za ta yi aure, Margaret ta ce za ta yi aure, ke wace ce? Har ki mutu ba za ki kama farcen su ba a matsayi a duniya. Ki san wannan abin da kyau. Idan muka ɗauki Angela Merkel ta Germany, ita ce chancellor na Germany, kamar ka ce shugaban gwamnatin Germany. Ta yi aure har sau 2 a rayuwanta. Aurenta na farko 1977, sun rabu da mijin a 1982, daga nan ta sake yin aure a 1998, har yau kuma suna tare da mijinta. Ita ce shugaban gwamnatin Germany gaba ɗaya, amma ta yi aure kuma tana girmama aure. Bayan ita kuma a ɗauki Hillary Clinton, ta yi sanata a America, ta yi first lady shekara 8 na state, ta yi first lady shekara 8 na ƙasa gaba ɗaya. Mijinta ya yi gwamna shekara 8, ya yi shugaban ƙasa shekara 8, kuma ta yi sanata na America daga New York. Sannan ta zo ta zamo sakatariyar harkokin wajen America, kamar ka ce foreign affairs minister. Duk wannan matsayin da ta rike fa tana da miji. Ta yi aure tun 1975, kuma har yau tana tare da mijinta. Ina fata shekara 51 ta yi aure kuma tana mutunta aure. Mu ɗauki Kamala Harris, Allahumma amin. Ita ce mace ta farko da ta zama mataimakin shugaban ƙasa a Amurka. A ce mataimakin shugaban ƙasa mace ba taɓa ba sai daga kanta, amma tana da miji, har ta yi takarar shugaban ƙasa, ta buga da Trump, saura kaɗan ma ta kai shi ƙasa. Ina fata an gane, tana da rakod, babban lauya ce, ta rike mukamai da yawa a Amurka, ta yi sanata, amma tana da miji har yau suna tare da mijinta Douglas. An fahimci wani abin da kyau. Mu dawo nan Afirka,
mu ɗauki misali kamar irin Samiya Suluhu Hassan, shugaban ƙasar Tanzania, ta yi ɗan majalisa a parliament, ta yi mataimakin shugaban ƙasa na John Magufuli, sannan ta zama shugaban ƙasa bayan ya mutu, kuma ta zo ta tsaya takarar shugaban ƙasa ta ci, kuma har yau tana shugaban ƙasa, har yau tana da miji. Duk wannan mukaman da ta rike fa tana da miji, kuma suna tare har yau, kuma sun yi auren tun 1978 har yau kuma suna tare shekara 50 ba biyu. Kuma ta faɗa a BBC an hira, ta ce har yau tana dafa mijinta abinci. Ke ba gidajiya Nafisa Abdullahi, to ta ce har yau tana dafa mijinta abinci, har ki mutu ba za ki kama matsayin da suka kama ba. Da fatan kun ji irin wankin babban barko da malamin nan ya yi, sai dai malamin ya burge mafi yawancin mutane, musamman ma yadda ya mata bayani dalla-dalla. Amma fa idan ita mai hankali ne, za ta mayar da hankali, sannan kuma ta saurari maganar malamin, kuma ta yi amfani da shi, ta sako ta nemi afuwa da kuma yafiya na musulmai. Sabida tarko ne, kuɗi yadda ta tafi ta je ta dawo, dole ta sai ta yi wannan aure. Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa.